To, barkanmu da ini da fatan ko ini lafiya kuna cikin ƙoshin lafiya ya kuke. Na ƙara zuwa kuma shi yasa na ɗora muku saboda ku ƙara ganin shi yadda shi wayan motar ɗin yake yau a fishi wato bisa tableau de bord. Wannan dai shine kuke gani ikira ake cema tableau de bord. Daga lokacin da yau a fishi abu na farko da zaka fara yi kai kokari kai diagnostic ka gane meye matsala. In dai kuka ga yana kivote haka yana nufin matsala danjere ce, babban matsala ce ka daina tuƙa motarka. In kuma har kaga ya ci gaba da yi hakan ga ko kuma ya tsaya, to abu na farko za ka yi ƙoƙari ne ka fara diagnostic ɗin daga ina ne duk wani kaftar da a cikin mota ka bincika ka gani ko kuma wayoyi irin abin da ya danganci waya wato ka gani ko akwai wata waya da ta kace. In dai akwai wata waya da ta kace kai da kanka za ka iya damiya kaga za shi iya ɓacewa. Sannan kuma ko kuma problem de passage de vitesse wato matsalar giya, to duk wannan abin yana iya sa wannan voyan ɗin ya taso. In dai har ya tsaya hakan ga cikin motar ka to ka ci gaba da tuƙi, ka ci gaba da tuƙi sannu sannu dai ka ci gaba da tuƙi amma ka bar rai da ka yi ta gudu kamar yadda kake gudun dinnan. Ka yi tuƙi a hankali har ka kai inda za ka yauwa saboda me ci gaba da yin tuƙi yanda ka abin gaba ka san menene matsalar ba to sai ka yi ta tuƙi a hankali wato il faut que tu sois vigilant saboda baka san wani irin matsala ba ce. Zai iya zuwa babban matsala ne injin ka ya sere ka zo ka kashe kanka ko ka buge wani ko kuma matsalar inji ya zo ya buga. Ka ci gaba da tuƙi haka kai inda za ka tsayawa kuma in security a hankali ba tare da ka sa kanka a danger ba kuma ka sa wani. Sai abu na farko da za ka fara yi za ka dibi wannan bushen wato wannan da kuke magani shine marfin reservoir wurin da ake saka essence wato wurin da ake saka ma mota mai. Za ka duba in babu shirhe yana iya nuna ma wannan voyan ɗin. Sannan abu na biyu kuma sai ka dibi liquid de refroidissement. Liquid de refroidissement shine wato zai yi muku bayani ne shi ma menene amfanin shi daga baya. Shi liquid de refroidissement shine mu kuma muka sa a madadin ruwa wato in dai har babu ruwan ma shi ma yakan iya sa inji yayi zafi wato sai ya nuna ma wannan voyan. Sannan in kuna da valise de diagnostic wato shine computer diagnostic. Ita wannan computer wadda nake ce muku computer diagnostic mu abin da muke kiranta duk wasu waɗanda irin sai in ce maka technician automobile ko kuma mechanician automobile dole suna amfani da wato abin da ake ce ma balise de diagnostic. To ita wannan balise de diagnostic din in ka coka ta da mota za ka iya communicating da kwakwalwar ita mota wato shine calculator. Zai baka information, zai iya baka information din menene ya defective kamar wani kaftar ne ya lalace ko kuma wani abu ne zai iya baka shi. Amma fa in dai problem electric ne ba problem mechanic ba saboda problem mechanic ita computer ba ta nuna problem mechanic saboda babu wani abu da ya zan na abun gashi ne sai dai manyan motoci ne su ake iya yin communicate da wani abu wanda ya zan mechanic ne ya zama mechanic saboda shi bambancin mechanic da electric. Mechanic ana nufin karfe shi kuma electric shine ake ce ma wato shine ake ce ma system electric duk abin da ya danganci wanda ana iya amfani kamar in ce wuta. To shi wannan wayoyin ne za ka dudduba ne ɗaya bayan ɗaya amma fa wanda ka iya duba da akwai waɗanda baka iya duba ba ka gani in akwai wani kaftar ne ya lalace ko wani abu. To in dai wani kaftar ne ya lalace ko wani abu ne kaga ya wayarce ta kace ko wani abu za ka iya samun escort ko kuma in ba escort din ma sai ka yi kokari ka samu wani ɗan abin da ya kaɗame ta ka naɗe za ka iya ci gaba da tafiya ka ba tare da ka tsaya ka kwana a daji ba ko kuma ka zo ka jima a daji wato saboda jimawan zai iya za ka zo ka cuta ma rayuwarka ko ka samu wani matsala. Kenan duk lokacin da kaga wannan abin da ya kamata kai kenan ka dai ci gaba da tuƙin a hankali haka kai yanda za ka kai kokari ka ƙure gudu wai dan kana da espace. Kuma kaga wannan shi irin yanda kamar yanda kuka ga ɗazu na nuna muku shi wannan voyan motar ɗin yana ta kivote yauwa. Da haka dai wanda kuma ba ku gane ba daga baya shi ma dai zan ƙara muku bayani kamar yadda nace muku ka dibi wurin mazubin mai yana buɗe zai iya nuna maka wannan voyan ɗin kuma zai iya sa injin ka ya samu matsala. Sannan in ka duba ka ga yana rufe ka ƙara rufe shi sai kai kokari ka dibi ruwa akwai ruwa cikin reservoir ko babu ruwa. In babu ruwa ka sa ruwa in kuma liquid de refroidissement ne kake sa sai ka sa liquid de refroidissement. Duka da ɗaya duka zan kawo muku su kowane su wannan agogon da ake zuba ma mota su ma zan zo na baku bayanin menene amfanin su kuma me yasa ake saka su yauwa. Sai mun haɗe a bidiyon mu na gaba in kun ji daɗi sai ku ci gaba. Sannan su wannan voyan ɗin ma da kuke magani ga sunan jajayen bi su ma in suka taso wannan yana nufin mai ne wannan kuma yana nufin temperature ne na zafi. Duka waɗanga voyan bi da kuka magani suna iya sa wancan voyan yayi a fishe. Da haka bidiyo na gaba zan ƙara baku bayanin wasu abubuwa. Sannan in kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi min lakin ku yi min partage yauwa. Sannan ku rinka comment saboda shi yin lakin ɗin da kuke yi da sharing ɗin da za ku rinka yi da comment shi zai sa
in ƙara jin ƙarfin gwiwa kuma in ci gaba da kawo muku wasu abubuwa wanda za su amfane ku, wanda ma za ka iske watakila wani yana son ma ya zama wato mekanisiyan magyarin mota, ko kuma zai ya san wani abu game da mota bai sani ba, bai kuma san ta yadda zai fara, kuma baya da hanyar da zai zo ya san wasu abubuwa. To in dai har ka ci gaba da bina kuma kuna sharing, to da waya za su amfana, sannan mutanenmu da wasu za su tayi kwana da daji saboda matsalar da bata kai ta kawo ba. Kaga sanadiyar wannan information din zai iya amfani da wani abu iya ganshi, ko kuma motar ta yi tsaye ya ce bari ya duba ya gani, sai ya samo ma kansa solution ba tare da ya kwana da daji ba tare da iyalinsa ko kannansa ko iyayensa ko shi kansa ko abokanansa sun shiga damuwa ba, saboda wata matsala ba wata babban matsala ba ce, amma abinda duk baka sani ba, baka san shi ba, bayan da ka iya kuma baka san ta yadda zaka fara ba. Da haka ai liking, ai partage, ai sharing, wato shi zai nuna kun ji daɗi. Kuma insha Allah na ci gaba da kawo muku abubuwa ne sosai, wasu ma za ku yi mamaki ma ku ce kai ashe abin ga haka ne yake. Insha Allah duka zan rinka kawo muku gaba. Wanga shi so nake har na ƙara gaya muku menene muhimmancinsa, menene kuma abin gashi irin kamar danger kinsa, shi yasa na ƙara gaya muku yanzu. Kun ga shi na ƙara gaya muku kenan, da ka gan shi gobe ka san menene, kuma dole ka ankare kan da ka zo ka sa kanka hasarar kuɗi. Kuma yanzu bidiyo na karo na gaba zan ƙara ɗauko cikin variant ɗin abin gashi sai in gaya muku daga kaɗan haka, in aka gama kuma sai a ta shiga kala abu, har ko zo wasu abubuwa ku fahimce su sosai. Har ma lokaci zai zo wanda za ka je wurin mai gyara ya ce maka kaza ne, ka ce ai matsala ma ai aka ce irin wannan matsala ai ya kamata a diba kaza. Kaga zai sa kai ma ka zama wato mechanician ko kuma ka zama technician automobile. Wassalam, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.